dai kowane kuɗi akwai lambar wayata, kuma ƙauyuka ma akwai lambar wayata, saboda haka duk wani problem ya famu a gidansa zai nemi lambar wayata kira. Kusan 11 haka na fara zubar da ruwa sakamakon ba mota ba masu mahin da za su fita da ni. Sai da aka yi sallar masallaci aka kirawo mai mashin ya ɗauke mu ya kai mu bakin aiki ma Allah ya sa ba a min tiyata ba. Allah ya taimake ni na aihu da kaina, amma har an sa min kayan aiki na sa hannu, mijina ya sa hannu. Ce jagora su muka tantauna menene mafita akan wannan al'amari namu, sai na ce to amma ni a gani na babu wani abu da ya wuce Allah da ikonsa sai ga mota. To wani mota aka zo aka ajiye ta a kofar sarki kafin maza su zo su yi dafifi, mata su suka zo gurin. Muka zo mu aka je ya kira ya buga mai mota aka zo aka tafi da ni asibiti. Ai Nura. Da za a ɗauko a dinga bewa shi mai motar da zai zo da mara lafiya